ku ya zo, komai nisan jifa ƙasa zai zo. Soji ya yi baiko da Fatima, ina masoya ko zo mu ɗan goma, ni masa marana yau an yi baiko, mu ƙara marana yau an yi baiko. Alhamdulillah, mu goda Allah, mu ƙara goda Allah, sai ku da muke juna da gaskiya. Fatima mai kyau da kwalliya, kin dace yake da ya masoji, mai ladabi ce yake da ya masoji, mai biyayya gata da kunya ga tarbiya. Ya masoji ka rike ta da gaskiya, da kai da Fatima kun zama ɗaya, ƙauna kake mata da gaskiya, sai kun yi haƙuri da juriya, da kai dai ta kuna kama ɗaya, kama ɗaya, kama ɗaya, ku yo zama na lafiya, shi ne ribar soyayya ta gaskiya na gani. Gaskiya na gode abban baba ina murna, irin kulawar da ka nuna a soyayya kuma ne murna. Da ni da Fatima mun gode ma, so ne gaman jini yau Fatima na samu, na kai kuɗi gida har an saka ranar mu, aure nake jira in Allah ya kai mu. Da ni da Fatima mun yarda da junan mu, ranar farin ciki dole ta shafa Fatiha an ɗauro aurenmu, na zama ango Fatima ranar ta zama mata, kowace zuciya ranar ta cika burinta. Ga Fatima gani yan musuje, burin Fatima shine burin yan musuje, sanni